I, Muhammad Ali, the head boy of this college, I would like to advise my fellow students in order to ensure that our academic performance is not affected by the long-time break. We should triple our effort to study well and cover up. Thank you, my fellow students. Thank you, sir. Ai wato yaran nan malam ba sa son karatu. Wallahi tallahi. Malam, ɗaukun ina zuwa haka. Aka nan wallahi. Muna da mun ba shi red kenan. Ba shi red. Garin mai ina zuwa haka. Wai an madan ce ta dan turo da wani sako ne ina takar aiki ma rikin mu dan fita. To sai kuma kullum madan haka kullum ba ka tambaye ka sai madan da ka zo kana aiki kuma madan sai ta janye mana kai. This one will not understand. Malam, madan da Allah fa. A ga ne ta. Wallahi muna nan ba mai abuwa. Na ga mutumin ya fita Kai shi dai madan ne. ba zai zauna ba. Ka kira shi. Ka kira shi ya ta Zan kullum Allah ba ta bana sai aiki. na malam. Da ya zauna ya ta kira shi kawai. yaran nan ba suna ba mu wahala, yara kwata-kwata kamar ba sa ganewa. To kai kake ba ma aji ne wa? Kai bari an kun. Yaran wasu iska yara kai da an ce ba an fara tsince-tsince akwai wasu iska yara ko da yasan dan kwallon nan salamun shi Dibiya na yake Drogba. wai zi fresh da yaran nan ba suna Na ji an ce ma an ga dan an tsince wasu yan kayan smoking ma a wannan. ai baka sani ba. Ka san ya kamata fa a ce an kula da yaran nan sosai. kai ni ba gane wallahi duk abin da yake kantarwa aji dai na rubuta a allo ko sun gane ko ba su gane ba ne Ba sa fahimta. ya suke ba daurin gindi suka samu wallahi daurin gindi suka samu ai sa da na ga ya fita gana dan ma maganin Wala shawara kake nan dawo ba principal wanda zai ba da bai baka ka bashi ba wai za mu bashi ba to kafto mu zai bashi ka bi da kusa da shi ya baka ka bashi To a haɗu duka a je a gurin. hakan za a yi kawai. Kuma ka san ne kura ke. Kuma dai sai a hankali. ma fa ina gama yaran nan kai shayi suke ba Shayi. Haka na ji ɗazu. sai baka yi wani suna ba Drogba wai zi fresh Ware da gaske, ware da gaske. kai ga yaran nan da suke ba Mai Instagram nan da ga da ta ɗan ɗan nan a kan ba alawar mai karatu da ban yake ba gaskiya ne. wallahi to ka sanar da suya suke in sun fika fresh lokacin da muna karatu kalle yadda muke Ba ka mu kai ba. Na. Inda ka mu ga ba za mu kai ba. Na za ka gaya na. In kana kana ta ma wani ibada ba kalmar nan. Ba gaba ɗaya ma za ka gaba ɗaya ma kamar ma abin ba. na gaya ma Uncle. Allah ya rinci daya. ba kai yake kira ya dawo kenan. kai yake kira Ne na ga fitarsa amma to mu a ya da ga. ya kira wallahi kai yake kira kai kuma ba ka je ka sake da shi ya ke ciki ina zaune a nan ka san yadda kike a makarantar nan ka zo da waya kuma ka san mu ne masu bada bauta to ina zaune ka ga mu ya kenan wai wa kake nufi kamar bayani mana to ma mu oh you know Wala jarin ko. Yo Allah ta ni ba ta shi gurin nan. Assalamu alaikum. Amina alaikum salam. Sista, sani ya kike? Lafiya kan. Amma na tambaya abokin ne da ciwon kina. Kuma da ma kuma da kake so. Ya ma ka san yanzu lokacin karatu ne ba? Ana. Asan lafiya nan da kasa. To
To amma duk cikin makarantar nan karasuwa za ka yi magana da ita sai ka zo ka yi magana da ni. Ina son yin Please karatu. and please. Maganar ba ta da dan Allah. Shi ke nan ina sauraron ka. Abin ne ya dade yana ta idan na san na faɗa miki kima zai disturb ni shi. Okay. To amma kuma rashin faɗarsa matsala ce a gare ni. Kuma buri na ina faɗa ne masa. To amma ko yaya zaki tunani tun daga lokacin da kika fara zuwa gaskiya na gani tsakanin da fola kin shiga da sosai in fact kawai ina sai So kuma gaskiya ni bana da ra'ayin soyayya. Saboda gaskiya karatu ne a gaba na ba soyayya ba. In dai wannan ya kawo duka to gaskiya maka samu gurbi ba. Ya kamata a ce kawai. albarma ba za ta Ni fa bana da lokacin yin soyayya, ka gane ai. Zak a garin da ina ka shiga ne ai normal yau kuna jin daɗin makarantar nan ba kullum soyayya ku kullum ƙara shakuwa kuke kuna abin da dole ma ya ake ciki ne wallahi non salai to amma ku ba hankali saboda kafin bincike ne wai me kake nufi ne a wata principal nake bi ba aiki na bane na sana aiki Kai daidai bai dama abin da ya kamata kenan. Har da ke ko? ke kina abin ni nake zuga shi kullum inda kika ji kun yi rigima da shi ni na zuga shi Tsohon munafiki. a ni ne munafiki ce Ka iya a shi na bi sai kun sana abu ni zan zartar ka zo ka. kai Daman haka kake baka da wani abin da za ka yi sai dai ka yi karan